gaskiya zuciyar maza ne da ita, amma jiki ne dai na mata, amma zuciya kan ba na mata ba ne, na maza ne. Don saboda yadda take jajircewa ta tsaya ta yi faɗa, wallahi wani namijin ma ba ya tsayawa ya faɗa haka. Ko da wannan ma kawai kai ka riga da ka san, kaga dai banza ba ka zo mu kasuwa. In ba abun da ta taka ba yanda za ta yi ta zo ta tsaya tana faɗa kamar namiji. Ya ni a jeji ba na jin tsoro, ni na fi jin tsoro a gari, saboda a gari na san duk yawanci a garin kowa mugu ne, ko a sace ka ko kuma mutum ya zama shi dan boko haram ne. Wayannan ne kawai su ne matsalolinmu na cikin gari, kuma shi ba wai ana nunawa fiskan mutum wannan shine wane wannan shine wane ba. To ni cikin gari ya fi bani tsoro akan jeji. A kuma rayuwa na ni abun da dai yake bani tsoro wanda dai zai firgita ni, wallahi bai wuce kwado ko tsaka ba, amma don wani babban abu wallahi baya ban tsoro, don zan iya kama maciji da hannu amma ba zan iya kama kwado ba. A gaskiya muna da karancin kayan aiki sosai, ba mu da bindigogi manya, bindigogin da muke amfani da su kaga kalan su kanana ne, da su muke yin karfin hali kawai muke tunkaran su. Na biyun sa artashi da muke amfani da shi, kowa kadarorin sa yake sayarwa ya siya saboda yana neman kasansa ta zauna lafiya. Ba mu da ababen hawa, motoci haya muke karba, hayan nan da muke karba ba lallai bane mu je mu samu, don za mu nema da kuɗin mu ga sunan ba za a bamu ba, saboda ana jin tsoro kada mu je jeji ko boko haram su kwace ko su kona musu. Wayannan dalilan ne yasa suke tsoron kar su bamu mu jawo musu asara, don mu muna da niyyar mu taimaki kasanmu ne saboda kasanmu ta zauna lafiya. Bule ya ga mugun dan ta'adda ne wanda ta'addancinsa a Najeriya babu mai kaman wanda ma za a kwatanta ta'addanci irin nasa, saboda a duniya ba abun da bai yi wa 'yan Najeriya na wulakanci da cin amana ba. Ya kashe mata, ya kashe yara, ya yanka mata, ya masu ciki ya farɗe ciki, ya fidda yaro a cikin ciki, yara ƙanana jinjiraye ya ɗauka ya jefa a kogi ruwa ya gudu da su. Boko Haram sun shiga mubi, ni kuma dan uwana yana mubi, babu kuma yadda zan yi, dan uwana yana cikin tashin hankali, ni hankali na ya kwanta. Shine dalilin abun da ya sa ni ma na gagara zama na fito na zo na ceci rayukansu. Shine abin da ya fidda ni ya kawo ni. Sannan kuma a ranar ne na ga tashin hankali wanda a rayuwa ma ina gani kamar ban taba gani ba.